Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, ya gida, ya aiki, ya hidindimu. Allah ya samu dace. Wallahi na buɗe data na shiga Facebook nake cin karo da wani bawan Allah sai filayi ya ɗora wani hoto na mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC wato Bola Ahmad Tunubu. Wai kun san me yace ga hoton nan? Wai yace fasajadu illa iblisa aba. Wallahi abin sai ban dariya. To sallah ce ake yi sai shi Ahmad Tunubu sanadiyar ya tsufa sosai, hakan ta sa ba zai iya dukawa ƙasa har goshin shi ya taɓo ƙasa ba. To shi wannan bawan Allah sai ya fahimci ita waccan ayar da kake magana, fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Allah ya ce ku yi sujada, fasajadu sun yi sujada, su mala'iku kenan ga annabi Adam alaihi salatu wasalam, illa iblisa aba, sai shi shedan iblis jefaffe aba sai ya ƙi, wastakbar sai ya girman kai, wa kana sai ya kasance minal kafirina cikin kafirai, wa iyaz billah. Allah ubangiji ya tsare mu. Hakikanin gaskiya tsakani ga Allah, duk da bana tare da yan jam'iyyar APC a soyayya Bola Ahmad Tinubu, it's no good for every Muslim to ire-iren wa'annan abubuwan. Ba abu ne ba mai kyau, ba abu ne mai daɗi ka rika ire-iren wannan. Gaskiya tsakani ga Allah is prohibited because of he is a Muslim. Ya ce shi musulmi ne, kuma an tabbata da dama shi musulmi ne, ko da yake da wata soyayyar kafirai a cikin ran shi, ana cewa matar shi da 'ya'yan shi da sauransu dai. To wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, to gaskiya ba wanda za a rika aibatawa bane, ana nuna shi a matsayin arni because of la ilaha nafiyan jami'a ma yi ubadu min dunillahi. Idan mutum ya ce la ilaha, ita tana tabbatar da dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba. Hakan ta sa idan mutum ya kalmar shahada ya barranta daga kafirai. Allah ya samu dace. Kada siyasa ta samu rika yin abin da ba daidai bane ba. Amma gaskiya tsakani ga Allah nake ga muku, wallahi nayi dariya sosai yadda na ga kawo ayan na a wurin nan. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.